samu rabon kawuna kan matakin kotun ICC da ta bada sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban Hamas saboda aika-aika da suka yi a koko laifukan yaƙi a zirin Gaza. Ga labaran bi da bi. A Najeriya, 'yan bindiga ɗauke da mugan makamai sun farmaki ƙauyen Zuru da ke ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato, inda suka hallaka akalla mutane 40 ciki har da jami'an bijilanti. Mai magana da yawun gwamnan jihar Gyan Bere ya bayyana mana matakin da gwamnati ke ɗauka bayan faruwar wannan lamari. Wannan abin ba abin da za mu iya ce gashi ba, amma muna nuna bakin cikinmu a matsayin gwamnati na Plateau State domin kokarin da gwamnati take yi domin ta kawo zaman lafiya, domin yadda mutane a ko'ina musamman a kauyuka su samu zarafi domin su je gona. To ga hari da aka kawo masu bindiga sun shiga wani kauye suka kashe mutane. Ana yadda na sani jami'an tsaro an riga an tura su zuwa wurin domin a gan yadda zaman lafiya za ta koma, an kuma mutane su koma ayyukansu yadda ya kamata. Gyan Bere aka saurara daga Najeriya. To gwamnatin Najeriya ta yi tayin naira 54,000 a matsayin mafi karancin albashin ma'aikata, biyan bayan watsi da tayin naira 48,000 da gamayar kungiyoyin kwadagon kasar da suka yi bayan wani zaman tattaunawa da suka yi a Abuja. Majiyoyi sun nuna shakku kan kungiyoyin kwadago ko za su amince da sabon tayin na gwamnatin tarayya da ke nesa da bukatar naira 615,000 a matsayin mafi karancin albashin ma'aikata da suka gabatar saboda hauhawar farashin da kasar ke fuskanta. To gwamnatin Najeriya ta fitar da sharuɗan karɓar rancen tallafin karatun ɗalibai kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawari a farkon mulkinsa. Aisha Jibrin Ahmad na dauke da karin bayani. Da yake bayani a yayin kaddamar da shirin a Abuja, babban sakataren asusun bada tallafin karatun Kintude Soya ya ce a ranar Juma'a nan za a bude manhajar da ɗaliban za su cike, inda jami'o'in tarayyar ƙasar su ne rukunin farko da za su fara karɓar tagomashin. Mr. Kintude Soya ya ce ɗalibai 'yan Najeriya kimanin miliyan 1.200 ne za su amfana da wannan rancen a ƙarƙashin mulkin shugaba Tinubu. A wannan shekarar dai hukumar tattara haraji ta ƙasar ta fitar da naira biliyan 19 da miliyan 400 don isa ga yawan adadin ɗaliban da za su shiga jadawalin. Soya ya ce ɗaliban manyan jami'o'in ƙasar da makarantun kimiyya, kwalejojin ilimi waɗanda aka shigar cikin tsarin ne kaɗai za su ci gajiyar shirin. Mr. Soya ya ce ɗalibai za su biya rancen da suka karɓa ne cikin shekaru 2 kacal. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ce akalla sojojin kasar 7 da 'yan ta'adda da dama ne suka mutu yayin wani kazamin fada da aka gwabza a yankin kan iyakar kasar da ke fama da rikicin masu ikirarin jihadi da ke da alaka da alkaida da kungiyar ISIS. Cikin sanarwa da ma'aikatar tsaron ta fitar jiya Talata ta ce lamarin ya faru ne ranar Litinin bayan da wasu da ake zargin mayaka masu ikirarin jihadi ne suka kai hari wani sansanin sojin Boni da ke yammacin yankin Tilibiri a kusa da iyaka da Burkina Faso. Sanarwar da aka karanta a gidan talabijin ɗin Nijar ta ƙarar cewa ƙarin wasu mutane 2 da suka hada da farar hula guda kuma sun jikkata a harin. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara gudanar da shirin rarraba kayayyakin abinci kuma samar da horo akan sana'o'i domin samun abin dogaro da kai ga matasa da kuma waɗanda hare-haren 'yan ta'adda ya raba da matsugunansu kuma ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira jihar Difa na jamhuriyar Nijar. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani. Tun bayan barkewar mugan harare na kungiyar Boko Haram da jihar Difa ta fuskanta a baya-bayan nan, al'umma da dama suka rasa sana'o'insu na yau da kullum. A sanadiyar haka ne hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta kaddamar da wani shiri na samar da abinci da aikin yi ga matasa na Difa ta hanyar amfani da fasahohin zamani. Abdullahi Ahmadu, shugaban cibiyar koyar da ilimin ta kafar intanet da kungiyar ta WFP ta shimfiɗa a nan Difa, ya yi mana ƙarin bayani. Allah ya kawo mana wannan jarraba ta 'yan Boko Haram. Sun ka zo sun kawo wani tashin hankali daban wanda da yawa sun rasa gonakinsu, sun rasa sana'arsu da suke ta kamun kihi. To kama a cikin irin hakan nan ne aka yi tunanin cewa da wannan santarkin nan da aka buɗe zai zama ginshigin kamun hannun wani da zai kama wata sana'a daban.
To sai da a wannan karni da muke ciki matasa na kan gaba wajen yawan amfani da intanet yayin da wasu ke koyon sana'o'in zamani har ma da yadda suke tallata hajojinsu ta kafar sada zumunta don samun kuɗin shiga. Jafar Alto wani matashi ne da ke samun horo a cibiyar da ke koyar da ilimin kimiyya da fasaha ta intanet. Akwai sana'o'i da yawa wanda mu matasa mun iya shi amma da yake babu yadda za mu yi sana'a a yaɗa mana shi a cikin faɗin duniya har ya zamanto waɗansu sun gani sun yi shawon wannan abun. To dalilin wannan intanet ko da wani irin sana'a ne za mu iya postin din shi ya zamanto kowace ƙasa za ta san da cikin jihar mu ta Difa akwai abu kaza da ake yi. Tsarin da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta shimfiɗa a jihar Difa tare da sauran ƙungiyoyi zai taimaka wa al'umma samun sana'o'i.